'yar masu gari, mu ne a gari. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka, so da ƙaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka, so da ƙaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka. Allahu na roƙa sarki mabiya mun bukatu, ya bani sannan ya ƙara shi ne sarkin masarautu. Gani na duka kaina Allah kai dai baka tantu, ka bani dama na waƙe wanda zuciya ta sautu. Kai salatin ka Allahu manzan da baya dishewa, kai lamarin kai lahu ya girmama kai ne aka baiwa. Sasa habban sa manzo ni da ya bani mayance da buwa, har ulama una manzan Allah su ne jarumawa. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka, so da ƙaunar ka manzan Allah ni yanzu na fara. Fatima tun na gaisar dandiya ce ga ma'aiki, shugabar mata na zo ki haɗa min da masauki. Da na ki kai ni na zauna can cikin dai fadarki, ki taimaka ki rike ni dan ki kai ni gurin abbanki. Zuciya ta kagu Mahmudu so nake in ganka, ganin na zo gurin ka na yi ziyarar raudarka. Na maza na ganka dan naga kyawun fuskarka, ni ma a kira ni za na zo gare ka da lura. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka, so da ƙaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Shugaban annabawa annabi shugaban al'umma, zuwanka arziki ya karu duniya sai aka daina fama. Mai darajar darajoji annabi ne mai isa da girma, mala'iku da halittu kowa da kowa ya sallama ma. Mustapha ce tankaran kiyama ka saka mu, rasula an baka ceto dan Allah ka sa a kira mu. Biyayye ga halittu annabi kai ne mafakar mu, ba kamar ka gurin Allah wa haka nan fa ya tsara. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka, so da ƙaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Anya an gama daga kan gaba za a kuma ba, muradin zuciya ta kai ne wanda ni na zaɓa. Al'amina amintaccen bawa yake garabba, habibi na masoyi na ɗa ne gurin suwai ba. Shugaba na ina ma ka zo ko a mafarki na, abin gani na kuma dai kai ne farin ciki na. Ba za na daina ba ƙaunar imamu madubi na fi son ka da komai ya rasu la'aban sahara. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka, so da ƙaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Dubi yadda na susuce kan san ka ya suljudi, mubaddali na masoyi da san ka zuciya ta take daɗi. Assalamu alaika mai kula fa'ur rashidi, lullube ni da bargon san ka dan yana sa nishaɗi. Farin wata ya taso dan yayi maka biyayya, har ruwa ya sauka a yasin shugaban anbiya. Mai gida na habibi shugaba ne mai gaskiya, ina san ka da gaske sayyadi wara. So da ƙaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara.
ilaha illallah Allah, assalamu alaika na Allah, mai matsayi sai dan Abdullah, kai Allah ya kira da rasula madafa ga halittun Allah, sannan shine ya karbo sallah, mu ma da shi muke ta gadara, da shi muke ta gadara. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Kowa ka gani na kasa sa kyawu ne dan Amina, bani na faɗa ba ku fahimci baituka na. A kissa na karanto na Aisha yan uwana, amaryar babban gida matarsa annabi na. Subgatullahi kai ne annabi dole ne yabawa, rinin Allah kyakkyawa a cikin su larabawa. Maganar kyawu an kulle daga kanka mai rabawa, taka lafiya manzo kai ne jagora. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Farar uwa dole ne na yabe ki sai da Amina, kin bawa kowan har bayi ramar kiyana na. Abin yaban Allah har bayi kin ba mu ya Amina, annabin rahama ke ce kika haife shi shugabana. Sayyidi Abdallah kai na rike na yi haskakawa, kai ne dolan halittu ya Abdallah nawa, kai ka zo da arzikin da babu irin shi bashira, arzikin haifar rasulu kowa ya ci ya kara. Zahirin gaskiya manzo na bani dai na yabanka, so da kaunar ka manzon Allah ni yanzu na fara. Annabi ka rike ni domin ni din taka ce, ka karasa ni